Ya muradi mula ya fatul agalaki. Ya muradi mula ya fatul agalaki. Ya muradi mula ya fatul agalaki. Karibu kurna ya sasu fa muna san shibi ya rayuwar su da mutuwar su du mu bar mamaki mula ya fatul agalaki to kai na sanya mai sanya zuciya soyayya tallafe ni Allah kara karan niya yau muna so mu gaida laira kulliya na kira ka buwai gagarar mamaki ya muradi mula ya fatul agalaki ga wanda bai aro bai dani shugaban du da du musayul hasanaini sada ali da shurafa fanni fanni har sa bai lamar shi ba su da burki ya muradi ya fatul agalaki ni nai da ce da na samu kudubul makatumi ke wuce ta nagar mu ka zama limani ya muradi ka sai makota karlin zami fatul agalaki ya muradi mula ya fatul agalaki kai baba na san ka san mu badi ni da wajen mu jana baban shi wasanni sanne mamu duci gata da fita gare ka fa na samu atura gazare afa jazuba da suluki ya muradi mula ya fatul agalaki jaye jaye bar jayayya kumburin ƙarya in ya ganku zai canja niyya masu komai azali wadatuwar abadiya uban halifa kai ne sukar adam mai mulki mula ya fatul agalaki so mu je mu tafiya ka tasi in ka shirya ka isar man kuma ka faɗi ta ya zan juya wanda komai ni so ya sa nake soyayya kiwa mai maganin da kan yaki ya muradi mula ya fatul agalaki eh karkata ta cikin kuce ta saka soni zulma arif wallahi kai ya yi man nuni na butun kan naji islam iman isani da girawa da ni da ku amana taki ya muradi mula ya fatul agalaki sanya zancan a kawanin mai kananan yara daji gibri mai na fadi na bi ka ishara arziki na kaunar ku baba ita na tara banda ATM mai ya kai ni layin banki mula ya fatul agalaki to ga munan dab da kasa jikin mu ya canza kala mun yi kwanta fuskar min shafa bila jiki da raina duka naku ne tunin mun wasala me yake ni in dai da san ku ba wala muradi mula ya fatul agalaki ali kaga ji dar jalai ta ko ina ka fitila damanin nan a cikin ku ne muke iya magana duka abin da nan ne ma gare ku wa zayana banda gata bayan ku fatul agalaki da kiyama da ku mukai gamta kace ko a kallo dutse yana da bamban da yace babu ci ba ya lamarin ku ai duka bace shehu kun ce ni yanzu babu mai mana raki ya muradi mula ya fatul agalaki to na dago hannu na kifar da kai na gasa salliman taslam shehu tunda ku ne a bisa nayi tallan kaunar ku tsadani kasa tsowar ajiyar da kuka yi mani ba na kasa ya muradi mula ya fatul agalaki eh wanzuwar sirari mamu ba fatu tudu dangare daga katin tsururuwa za gudu banganin ko banda ko zalfi abadu damuwa ta ku kawar da karsu mai shenaki ya muradi mula ya fatul agalaki Saidiya
ya min uban faɗi mutu na ji dadi ya san ku rayuwa ta ta mutu banda gata a yanzu an salla salatu shehu dan ba ku da karbu sanya aikin mutaki ya muradi mula ya fatu akalaki kiwa mai baje da wakan tafiya san ji dadi ku zana baitukan ni na biya in kizil kalgi da baibai ruwa sai hadiya rabbi zalla kowa ya shaka ya daure ciki ya muradi mula ya fatu akalaki gara tallayi wulliya ka tamara badu wace ta ce shamla kuwa ne ka jiga taladu lawa ka bar saifin layi ya gadau kullama ka dalu fira ga lagi a'udhu billahi min sharril ida abada wa sharri ma nafsu wa sawda ilmu kada abli alayhi bi nasrin ghayr mansuri nasr kal anbiya kullil alada Sik jamia umu, farig jamia umu Ya Rabb shajtitu wa fadid shamlahum balada Tanid jamia umu, minna wa kullahum Mutu bi gaidukum, budal lukum muda Kunu ijaratan au kunu adidana Wakad kadadtu kaidukum, fi narukum salada Asadukum fi suyudil kar laysa lakum Alal ubaidiya illa albasa wal kamada Lakad dautuka بسم الله عزيم عجب لما دعوت ولا تدفني الوعدة أمو وسمو ونامو مخلصنا ولا تزفر العبد كيزفرني أبدا يا رب أمقوم بزل كل هموم الفراش ونار الفتن الغدا صلي عليهم يا من ولا سكن صلي عليهم يا شافات يا لهديم لا تبقي عالم ياسين منهم أبدا